Ya salamu alaikum. Wa alaikas salam. Ya gari. Alhamdulillah. Da Allah Hajiya tambaya zan miki. Allah ya bani ikon amsawa. Kwanan nan naga an yi taro na Kannywood. Na'am. Ma'ana taron tsaftacewa da gyara Kannywood. Masha Amma da Allah me zaki iya gaya mana akan taron? To, kusan dai in ce wannan taron kaya ne ya tsinki a gindin kaba. Kusan ce abin da yake damuna ne dama aka taɓo wurin. Na daɗe ina ta addu'a Allah ya nuna mana ranar da za a sami irin wannan haɗin kai da jajircewar da za ta kawo wannan lokacin da za a ɗauki matakai akan matsalolin da suke damun mu a cikin wannan masana'antar. To alhamdulillah kuma sai gashi hakan da muke ta fata sai ya tabbata, aka samu haɗin kai, domin wannan abun bai tabbata ba sai da aka samu haɗin kai sannan abin ya tabbata, wanda aka je aka yi taron kuma aka tattauna muhimman abubuwa na abubuwan da suke damu mu da muke so a samu a yi gyara a kansu, kuma alhamdulillah hankali ya juyo kansu. To gaskiya ni ina farin ciki da wannan taron, kuma ina nuna goyon baya 100%, inda 1000% ma ni ina goyon baya domin a gyara. To amma Hajiya, daga cikin 'yan Kannywood din akwai wasu tsirarai da suke magana ta bayan fage cewa wai yaudara ce, ba abin da za a yi shekara da shekaru ba a yi ba, sai yanzu aka ce za a zo a yi. To sai su zuba ido su gani, in yaudara ce ma ba gyaran za a yi ba, ai lokaci alƙali ko za a tabbatar, idan kuma a'a da gaske ne gyaran ai za a gani, ko ba haka ba. Ai dama an sha yi a baya kuma an ɗan ɗau lokaci ana yi, sai a samu waɗanda ba sa so ɗin sai su yi yadda za su yi su lalata abun. To amma dai duk inda aka ce gyara baya taɓa zama ɓarna, matsawar an yi shi da kyakkyawan niyya. Mu muna sa rai in Allah ya yarda wannan abun za a yi nasara a kai. Insha Allahu. To Hajiya, akwai yara da suke zuwa Kannywood, akwai irin yaran da suke zuwa Kannywood ba tare da sanin iyayensu ba, kuma wannan gyaran sun ce sun daina aminta da mu, sai mutum an tabbatar da cewa an masa rajista ko an mata rajista, amma still akwai wanda suke ciki kuma suke zuwa. Me zaki ce a game da wannan? To kusan dai daga lokacin da aka ce za a yi gyara, ko da a baya an yi wani abu na barna ko kuma wani abu wanda bai kamata ba, to daga lokacin da aka ce za a yi gyara an aje waccan magana ta baya. Daga lokacin da za a fara gyaran, to daga lokacin wannan gyaran zai biyo ta kan duk wani wanda yake ciki da wanda zai shigo. Dole dokar nan guda ɗaya ce, to za ta yi aiki akan kowa. Saboda haka yanzu